bala'i kullum karuwa mata yake. Ya ku ƴan uwana masu albarka, hakika wannan ƙasa tamu da wannan al'amari namu da wannan addini namu da wannan matsayi namu yana fuskantar barazanoni ta kowace fuska a wannan ƙasa. Ta kowace fuska musulunci kara samun tangarɗa da tawaya yake yi, wanda idan mutum bai kai loki irin waɗannan ayoyi ba, ya karanci irin waɗannan hadisan ba, to zai dawo ma yana zargin ko dai ana dab da a hallaka mu ko a mutsike mu ko ma a hana mu addini gabaki daya. Annabawan Allah da manzannin Allah lokutan da duk aka yi kokarin a samu nasara a kansu suna tunatarwa da al'ummar su cewa Allah madaukakin sarki ba zai dirkakar da su ba. Kalla annabi Musa lokacin da Fir'auna ya sako shi a gaba, lokacin da Fir'auna ya rako shi har bakin teku zai hallaka shi, al'ummar annabi Musa musulmai suka waiwaya suka kalli annabi Musa, suka kala ashabu Musa inna la mudrakuna. Sahabban annabi Musa suka ce shikenan an gama da mu, shikenan an hallaka mu. Sahabban annabi Musa suka ce an mutsike mu an gama. Mai annabi Musa ya waiwaya ya ce musu qala kalla, yace a'a inna ma'i rabbi, ina tare da Allah, sayahdin, wallahi Allah sai ya shirye da ni mafita. Allah zai kawo mun mafita, Allah zai kawo mana inda za mu tsira. To na rantse da Allah ina gaya muku, wallahi duk inda munafukai suka kai, duk inda makiya suka kai, duk inda yan iska suka kai ga iskanci, wallahi muna da mafita a gurin Allah subhanahu wata'ala. Inna ma'i rabbi, inna ma'ana rabbuna sayahduna, muna tare da ubangiji Allah madaukakin sarki zai dora mu akan daidai. Ya ku yan uwa masu albarka, munasaba akan wannan, jiya muke samun labari cewa gwamnatin tarayya ta sa hannu akan wata yarjejeniya da ya tai da wata ƙasa da ake cewa Samowa, wanda ƙasa ce lalatacciyar ƙasa, tambadaddiyar ƙasa, la'ananniyar ƙasa, tsinanniyar ƙasa, wanda ta yarjewa al'ummata da duk waɗanda suke goyon bayanta akan auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Wannan ƙudirin sun sha shigo da hi Najeriya, aka ƙi karɓar wannan ƙudiri na cewa za su ba da bashi ko za su tallafa wa Najeriya, amma da yarjejeniya da sharaɗin cewa sai an yadda da ƙa'idarsu da dokarsu ta auren jinsi. A lokacin Goodluck Jonathan, Allahu ya hadihi, Allah ya shirye da Jonathan ya ɗora shi kan addinin musulunci, an kawo wannan ƙudiri gare shi, ya yi watsi da shi, ya yi fatali da shi, ya yi jifa da shi, ya tsine musu albarka, ya kore su daga Najeriya, ya ce ba shi da buƙatar wannan. Suka tafi, suka je suka sake shiryo wannan ƙudiri, suka tinkari janar Muhammadu Buhari, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi akan wannan abin da ya yi. Domin mu haka muke, in kai ba daidai ba mu ce kai ba daidai ba, inda kai kirki kuma ka ce mun ce kai kirki, saboda haka ɗabi'ar Allah subhanahu wata'ala take, haka da'awar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta gada. Mu ba 'yan siyasa bane, mu malamai ne masu wa'azi. Idan an yi daidai mu ce an yi daidai, mu sa albarka. Idan aka yi kuskure, wallahi ko kanin uwata ne yayi kuskure sai na faɗi cewa yayi kuskure, wallahi kowane ne kai, wallahi wannan ka'idar mu ne. Dan siyasa ne da mai son zuciya shine bai san daidai din mai daidai ba, bai kuma san kuskuren mai kuskure ba. In mai daidai ko da dan babansa ne shi, wallahi ba zai goyi bayan shi ba, saboda bai yadda ba, shi dan son zuciya ne a rayuwarsa. Haka idan mai kuskure ya kuskure, ko da makiyinsa ne, matukar yana tare da hito zai ce wannan kuskuren daidai ne. To mu ba haka muke ba. Da haka janar Muhammadu Buhari yayi watsi da wannan kudiri, yace ba zai yarda da shi ba. Amma sai gashi a cikin kwana biyu aka rurrufe abin, aka daddanne shi, aka hana shi ya bayyana, sai bayan da shugaban kasa ya rattaba wa abin hannu, sannan ya bayyana kan cewa shugaban kasa da gwamnatin tarayyar Najeriya sun yi yarjejeniya ta tattalin arziki tsakaninsu da Samowa, wanda suke da aƙidar auren jinsi, wanda suke da aƙidar bawa 'yan luwaɗi 'yanci. Muna Allah wadare da wannan al'amari, tare da cewa minista da yake wakiltar wannan bangare ya fito ya yi bayanin kan cewa a cikin yarjejeniyar babu maganar luwaɗi ko kuma babu maganar maɗugo. Ta yaya za a yi mu gane ɗingishin kwaɗo alhalin tsalle yake yi? Ta yaya za a yi mu gane alwalar kifi alhalin a cikin ruwa yake? Ta yaya za a yi mu gane wannan yaudarar? Ta yaya za a yi mu tabbatar da abin da kai minista kake faɗa? Muna jiran ka fito mana da maganar ƙarara
ka fito mana da maganar warewa sai a fili. Wallahi in ba haka ba, daga yanzu da na fara magana mun fara Allah wadarai da ku kenan har duniya ta tashi. Wallahi ba mu da dalili da zai samu goyi bayan iskanci a ƙasar da take musulmai su ne mafiya yawa a cikinta, a ƙasar da take yankunan al'ummar musulunci su ne suka fi yawa a cikin wannan ƙasa tamu. Ta ya za a yadda da wannan iskancin, yadda da wannan shegantakar, yadda da wannan baɗalar, yadda da wannan lalatar a ce ƙasa kamar Samowa wanda adadin mutanen da ke cikinta ba su wuta a tara su akan yatsu ba. Jaririyar ƙasa ce, ba a ko kallonta a matsayin wata ƙasa mai fa'ida. Tana daga cikin lalatattun ƙasashe wanda hatta duniya ba ta yarda ta ƙulla kowace irin alaƙa da ita ba. Amma abin kunya, Najeriya da take da mutanen da suka kai sama da miliyan 200, wai ita ne take ƙoƙarin yarda wannan la'ananniyar ƙasar wai ita da za ta taimaka mata in ba lalacewa irin tamu ba. Wannan gwamnatin jama'a tun da ta fara ne da ainihin wato saƙa da baƙin zare kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Ana gantsar da wannan mutumin ya zo ya ce ya cire subsidy gaba ɗaya na man fetur, wanda wannan yana daga cikin tukulluma da kuma babban dalilin faɗawar al'ummar wannan ƙasa cikin bala'i da masifa. Wannan cire subsidy ana jiran a ga an yi wani abu da zai lallashi mutane, sai aka sake fitowa aka ce an cire subsidy da tallafin wutar lantarki, aka ƙara ɗugunzama mutane cikin masifa da bala'i. Ana cikin haka da ya tashi masa ya dafa duka gaba ɗaya jalof, ya ce gaba ɗaya subsidin naira ma gaba ɗaya ya cire ta, wanda a ƙa'ida mun yi magana da wani masanin tattalin arziki ya ce duk ƙasar da tattalin arzikinta bai riga ya ƙarfi ba a cire subsidizing da ake yi wa kuɗin ƙasar, saboda daga an cire gaba ɗaya wannan kuɗin ƙasar zai yi dropping down. Ana cirewa naira mu ta karye, abubuwa suka ƙara tsada, muka higa cikin bala'i. Wallahi hatta duk abin da kuke gani yake faruwa ɗin nan yana daga cikin masifar da ta jawo wannan hidiyar cire subsidin naira da aka yi, da cire subsidin mai da aka yi, da cire subsidin wutar lantarki da aka yi, da cire. Amma ku kenan kullum a bawa mutanen Najeriya haƙuri cewa su haƙura za a zo a samu gyara, a gidan uwarwa za a samu gyaran. Kun yi wannan, al'umma sun zuba muku ido. Mutumin nan ya zo ya ware wasu billions of naira ya ce a je a gyara masa gida a Dodon Bara, wanda wannan gida ba shi da buƙatar wannan gyaran. Yana da duk abin da ake bukata, akwai wuta 24 hours, akwai ruwa 24 hours, akwai kayan alatu, akwai komai. Amma aka cire kudin al'ummar Najeriya aka je aka gyara wannan gida. Al'ummar Najeriya suka ja baki, suka yi hiru, suka yi hakuri. Aka sake cire wasu maƙudan biliyoyi, akalla kusan biliyan 15 zuwa 20. Aka je aka gyara gidan mataimakin shugaban ƙasa a Abuja. Aka je aka gyara gidan mataimakin shugaban ƙasa a Abuja. Wannan da kuɗinmu aka yi, da kuɗin al'ummar Najeriya, amma fa har yanzu ba su da kuɗin da za su taimaki al'umma su kawo gyara, ba su da hanyar da za su tare matsalolin tsaro da suke faruwa a yankunan arewa maso yammacin Najeriya. Ana cikin wannan aka ware kuɗi ya fi naira biliyan 5 ko sama da haka, aka ce a bawa matar shugaban ƙasa, wanda duk Najeriya babu wanda ya sa yatsan sai dangwala mata, ba shugabar ƙasa ba ce, ba ta da wani mukami ƙaraminsa ko babbansa, ba ta da wata hidima da take wa al'umma, amma aka ware wannan kuɗi aka ce a je a saya mata motocin alfarma. Ana cikin wannan aka ware kuɗi naira miliyan 150 aka ce a saya wa duk wani ɗan majalisa motar shiga. Waɗannan mutanen suna da motoci, suna da gidaje, suna da komai da ka sani na rayuwa, ba su da buƙatar wannan motar. In ma suna da buƙata, kowannen su yana da kuɗin da zai je siya wa kansa, ba sai an ɗebi kuɗin al'ummar Najeriya ba. Aka sake kwasar kuɗi aka je aka siya waɗannan mutanen motoci da ma. Ana cikin wannan ba a gama ba, aka zo aka sake ware wasu maƙudan kuɗaɗe, wasu kuɗaɗe masu numfashi, kuɗaɗe masu ma'ana. Aka zo aka ɗauki waɗannan kuɗi aka ce wai za a je a yi aiki na hanya tsakanin Lagos zuwa Calabar, wanda malamai masana suka ce duk duniya
ba a taɓa yin hanya mai tsada irin wannan hanyar ba. Hanya mai tsada duk duniya ba wajen Najeriya ba, duk duniya ba contract da aka taɓa bayarwa mai tsadar bala'i wanda aka kashe kuɗi zuwa irin wannan hanya daga Lagos zuwa Calabar ko wani makamancin haka. Sanatocinmu kuna kallo aka zo aka yi kasafin kuɗi a ƙasar nan, aka turmishe arewacin Najeriya, aka yi madaƙolo a cikin kasafin nan. Wani bawan Allah ɗaya daga cikin sanarwar nan na manta sunansa, Abdul Ningine ko waye, ya fito ya tona asirin abin da ya faru. Wannan mutumin da sanatocinmu da manyanmu na arewa suka sa wannan mutumin a gaba har san da aka bai suspension na kusan wata 3 saboda ya fito ya ce an cuci mutanen Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Sai gashi abinda Abdul Ningi ya faɗa, gahi nan ya bayyana karara cewa abin da ya faɗa ba yarfa bane, ba kage bane, da gaske ne. Mu an tirmishe mu, an hana mu sakat a wannan yankin namu. Bar maganar tsaro, yau a kashe mutum 30, gobe mutum 40, jibi mutum 100, gata mutum 200. Bar magana cinna wutar kabilanci tsakanin al'ummar Fulani da al'ummar Hausawa da ake kokarin sai an danno, ko kuma wace an danno ta tana nan yanzu tana ci kamar wutar jeji a cikin mu. Bar maganar ayyuka wanda har yanzu babu wani abu da ya bayyana karara na wani muhimmin aiki da aka ce an koro shi arewacin Najeriya wanda za a yi shi. Har yanzu babu wata magana mai ƙarfi kwaya ɗaya wanda za ka ɗauke ta ka sata a sikeli. To ana cikin wannan duk al'umma sun yi shiru, ana kashe su, ga yunwa, ga tsada, ga fatara, ga tashin goron zafin abinci, ga rahin tsaro, ga rahin ilimi, ga rahin magani a asibiti, ga komai. Sannan ku zo ku ce kun sa hannu kun yi yarjejeniya da ƙasar da hatta Jonathan ya ƙi yarda ya yarjejeniya da ita, amma ku zo ku yarjejeniya da ita. Duk lalacewar Buhari, duk lalacewar ɗan Daura, ya ce bai yarda ba ya sa hannu akan wannan yarjejeniya, amma ku zo ku sa mutane hannu, ba ku nemi shawarin 'yan Najeriya ba ku nemi shawarin mutanen kirki ba ku nemi shawarin masana ba, kawai sai dai a wayi gari kawai a ga takardu suna yawo cewa kun amince da yarjejeniyar tattalin arziki da su. In kuna da hankali, iya arzikinku na ƙasar ku bai ishe ku ba, ku ciyar da kanku, ku ciyar da al'ummarku, ku ciyar da al'ummar wasu ƙasashe daban. Ba ku da hankali ne? A fala nuna Allah na tambayar ku, ba ku da hankali ne? In kuna da zuciya, nan jihar Gombe kadai jama'a ga fetur nan an samu tun da Buhari ya zo ya kaddamar da fetur din nan, da suka yi yamma ba wanda ya ƙara jin labaransu. Wannan kadai wannan rijiyar man da aka samu a Kwalmani wallahi ta isa ta ciyar da arewacin Najeriya gaba daya, na rantsi da Allah. Domin wasu suna neman wannan kwaya ɗayar a ƙasarsu sun rasa, amma mu muna da ita. An zo an tona, an bar gurin yayi ciyawa. Da kunne na ji gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya da gwamnan Bauchi Bala Muhammad Kaura suna cewa an yi neglecting wannan aikin, an watsar da shi. Gurin yayi ciyawa, an manta da gurin, an daina ma tunanin yadda za a tono man nan. Da kunne na naji, ba labari aka ban ba, su da kansu gwamnonin da suke waɗannan jihohi sun tabbatar da cewa federal ta yi watsi da wannan aiki. Idan da gaske ne ana so a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan, don me yasa ba za a zo a amfani da wannan ba? Sai mun je wata munafukar ƙasa ta mana yarjejeniyar iskanci da baɗala, sannan ne za a zo a ci za a farfaɗo arziki da tattalin arziki da ita. Ga wuta nan jama'a a nan gabar da mu, wutan nefa wanda an yi analysis cewa wannan wutar za ta ba wa akalla jihohi guda 3 zuwa 4 wuta, amma ana nan an ƙi a fito da wannan wutar, an ƙi a amfani da ita. An bar gurin yana nema ya lalace. Idan ka kama hanya za ka fita gari, ka dinga ganin estate na gwamnati ta gina ta watsar da su. Ga mutane ba su da gidan zama, a gagara ba su. Ma'aikatan kansu da suke da haƙƙi a raba musu gidajen, a dinga cirewa a cikin albashinsu, sai a bar gidan gara ta cinye, iska ta kwashe kwanonin gaba ɗaya, komai ya lalace. Saboda ita gwamnati ba ta da asara. Ba ki da asara a duniya, amma mu je lahira za ki gane kin yi asara wallahi. Gwamnati ba ta asara, ƙarya ne. Gwamnati tana asara, gwamnati tana higa wutar jahannama ma gaba ɗaya. Ƙarshen asara kenan wallahi.
zalika huwa al-khusranul mubin. Wannan ita ce asara mabayyaniya. To gwamnati tana yin ta ba wai asarar dukiya ba. Duk gwamnatin da ta yi watsi, ta yi wasa da dukiyoyin al'umma, da abubuwan da al'umma suke da hina haƙƙi a gwamnata, wallahi za ta tafka asara duniya da lahira. Da haka gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, da ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatima, da ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisa a Fabio, da duk wani wanda yake babba mai faɗa a ji a ƙasar nan, muna mai sanar da ku ba mu yadda da wannan abin da kuka rungumo mana ba. Ba mu yadda ba, kun ci amanar mu, kun ci amanar al'ummar ku. Ba shugabanci mai daɗi a ƙasar nan, an yaudar mutane, an cuci mutane, kuma muna nan wallahi goyon bayan ka kowaye. Bahaushe ya ce sabo da kaza bai hana yanka ta, sai dai ranar suna in bata zo ba wallahi. Sabo da kaza bai hana yanka ta. Daga ƙarshe waɗanda suke cewa to gashi nan muslim ɗin kenan, zan dawo kanku. Ai ba barin ku zan yi bayi. Ai dai ba ni din bane wallahi tallahi. Idan wani ne daban, amma wallahi ba zan bar ku ba. Yanzu idan ka ce shikenan muslim ɗin kenan, abin fa da kake faɗa shine musulunci ya bada lasisin ayi auren jinsi. Musulunci ya bada lasisin ayi auren luwadi. Kai hankali da kalmar ka. Cewa a goyi bayan gwamnatin da ta zo da shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi, wannan wajibi ne a kaina, wajibi ne a kanka a matsayinka na musulmi. Amma ina so ka sani cewa yin abin da bai dace ba kuma a cikin gwamnatin, ko da musulunci ake yi a gwamnatin, wannan kuma ba daidai ba, sunansa a gurin Allah da Annabi Muhammadu gaba daya. Wannan kan haka yake. Idan ka gane ka gane, in baka gane ba ya rage naka. Wala Allah iliminka ne da fahimtarka yayi karanci, wala Allah baka da kishin addinin ne, wala Allah baka san musuluncin ba, wala Allah baka da aqida ingantatta. Wannan yasa idan abu ya faru sai ka ce muslim, idan abu ya faru ka ce muslim. Wai kai yanzu abin da kake zargi shine musulunci shi ya jawo mana wannan abun. To in ba haka ba me kake nufi? In ku har haka ne da sai ka koma ka ce to kaga wane da wane ba su kyauta mana ba. Ba za ka danganta abin da addini ba, amma danganta abin da addini shi yake nuna kana dab da kai ridda, na rantsi da Allah. Saboda haka ko gobe aka ce ga wani ya zo da musulunci yana neman ƙuri'ata, ni dai zan kalli addinin ne kuma zan zaɓe shi wallahi. Amma kuma idan yayi ba daidai ba, ko kanin uwata ne sai na gaya masa cewa yayi ba daidai ba. Wannan shine ka'ida kawai. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, inda a ce alfarmar addini tana aiki mutum bai yi addinin ba, to da ƴan uwansa irin su Abu Jahal, su Abu Talib, da sun samu alfarmar Annabi Muhammadu. Amma su daban, danginsa ne, musulunci kuma daban. In sun shigo su samu romo, in ba su shigo ba babu ruwan Annabi Muhammadu da dangantakar da yake tsakaninsa da su. Yana da kyau a matsayinka na musulmi ka gane wannan. Ayyukan musulunci daban, wane kuma ya ce shi musulmi ne daban. Akwai wanda ya rubuta a Facebook ya ce na'am, an sa hannun yarjejeniyar tattalin arziki da ƙasar da ta yarda da aƙidar luwaɗi da maɗigo. Sai ya ce muslim yana aiki. Kalmar da ya faɗa kenan. Wa yana izgilanci wa gwamnatin muslim. Ka zarge su mana a matsayinsu na shugabanni, sai ka kawo maganar addininsu. Saboda haka mutane su bambance tsakanin abin da aka ce addini ne kai tsaye da kuma abin da yake gwamnati ce. Saboda haka ban goyi baya ba, kuma wallahi tallahi mun fara yaƙi da wannan abin da aka kawo kenan har sai an cire shi a ƙasar nan. In kuma ba a cire shi ba, na rantse da Allah ba za mu daina magana akan wannan abin ba. Duk abubuwan da ake na rashin mutunci muna iya ɗaga kai ni shiru ko kuma mu ba wa al'umma haƙuri, amma wallahi banda ka taɓo abin da ya shafi aƙidar mutane da addininsu.
duk barnan nan da na lissafo ka je ka bincika wacce ce ba a yi ba, kuma ka bincika wannan aiki aka yi wa al'ummar musulmi, wannan aiki aka yi wa yankin arewa, ka je ka bincika me aka yi. Muna jira ku fito ku kare waɗannan abubuwan da muka faɗa. Wannan kuɗi ne muka ce an kwashe an yi kaza wanda ba a kwasa ba. Saboda haka muna nan tama wannan da'awar da kake ganinta, wallahi mun fara ta muna ji a jikinmu cewa ko ajalinmu za ta yi, na rantse da Allah sai dai ta yi ajalinmu, amma muna nan akan ta wallahi ba daidai ba ne. Sannan al'umma kowa ya ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwa da suke faruwa mun karanta a nan, Allah ya mana alƙawarin zai ba mu nasara, komai zai gyaru wallahi. Ni ba na ji a jikina wallahi tallahi al'amuranmu ba za su gyaru ba, ba na ji a jikina. Waɗannan ayoyin su suke ƙarfafa ta, su suke ƙara min ƙwarin gwiwa akan cewa akwai ranar ƙin dillanci wallahi. Yanzu wani masanin tsaro yana magana yana cewa me yasa idan 'yan ta'adda suka higa Kamaru ake kashe su? Daga an ji labarin su a Kamaru zaka ji an harbe su, an kama wasu. Me yasa idan sun shiga Chadi za a kashe su, a kama wasu? Me yasa in sun shiga Benin za a kama su, a kashe su? Me yasa in sun shiga Niger za a kama su, a kashe su? Me yasa in sun shiga Sudan za a kama su, a kashe su? Amma mu ne kadai 'yan ta'adda suke cin karansu ba babbaka a Najeriya. Me yake faruwa? Me yake faruwa? Idan nasara aka akan 'yan ta'addan nan, sai ka ji wata neighboring country, wata ƙasa da take makwabtaka da mu, ta fito ta bayyana cewa ita ne ta kama waɗannan mutanen, ba sojojinmu ba, ba ƙasarmu ba. Me yake faruwa? Ya Allah muna roƙonka, duk wanda shi yake da hannu cikin wargaza tsaron Najeriya da tattalin arzikin Najeriya, Allah ka wargaza shi, kowane ne ya Allah. Duk wanda shi yake da hannu yake munafurtar al'ummar wannan ƙasa, yake munafurtar arewacin ƙasar nan, ya Allah muna roƙonka Ubangiji maɗaukakin sarki ka wargaza sha'aninsa, kowane ne shi ya Allah. Allah ka kawo al'ummar ka ɗauki ya Allah, ta inda ba sa zato da kuma ta inda ba sa tsammani ya Allah. Allah ka yaye mana masifu da matsalolin da suke damu mu a wannan ƙasa. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wutacin naman jikin mu. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu na alheri, damuwa da matsalar yau da gobe Allah ka yaye mana ya Allah. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Jama'a ku sani a yanzu haka akwai yankunan da har yanzu ba su shuka ba. Yanzu yankunan kumo din nan, wallahi muna magana da wani dan kuma yace ko shuka ba su yi ba. Yayin da ni kaina da nan shuka masara ta wata ta wuce gwiwa yanzu haka girmanta. Nan da sati 2 ko 3 za ta fara fidda kai ko goyo ko wani a makamancin haka, amma wani yanki ko shuka ba su yi ba, kai ka san akwai matsala. Kuma wannan tsadar abincin da kuke gani, wallahi dama na faɗa a nan gurin, na ce muku sakamakon rashin noma na yankunan Zamfara da yankunan Katsina da yankunan kaza da yankunan kaza, wallahi kar a taɓa tsammanin cewa wai abinci sauka dai, wallahi sai dai ya ƙara yin sama. Domin dalilan da suka sa abincin ya tsada suna da yawa, daga ciki akwai wannan rashin noman waɗannan yankuna saboda matsalar tsaro da suke fama da ita. Saboda yin abincin yayi yawa, nan sun noma nan sun noma, to kaga zai yawaita a ƙasa, al'umma ta samu sauƙin tsadarsa. Saboda ko ba komai wannan yanki ko da ciyar da kansu suka yi ba su turo mana nan muka saya ba, ai aƙalla ba za su zo nan neman namu ba. Amma yanzu ba su noma ba, ba su iya ciyar da kansu ba, don haka sai sun tsallako yankunan mu nan sannan su nemi abincin su tafi da shi. Kai ka san dole abinci ya tsada. Da haka akwai wannan ta'adda ya yi suna, ana ce masa ko dogo gyaɗa ne ko waye ne, an ce ya ba da dama cewa yankunan su je su yi noma gaba ɗaya. To ya Allah, wannan dogo gyaɗa yadda ya tausaya, don ya ce ya ji tausayin al'ummar yankin ne, ba noma, ga fatara, ga talauci, ga rashin abin yi, ga matsaloli na rashin adalcin shugabanni, don haka ya tausaya ya ba da dama a je a yi noma. Na ce su Najeriya kenan, akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna, akwai 'yan tozalla a rafi. Najeriya kenan, ko kai ba gwamnati bane kana iya warewa ka koma gwamnati ka dinga ba da doka da oda. Ko yanzu su dogo gyaɗa ne suke ba da oda a je a yi noma, kai ka ce shi ma shugaban ƙasa ne. To Allah ya saka dogo gyaɗe, dogo gyaɗa Allah ya saka ma da alheri, kuma Allah ya shirye ka.
da kai da shauran yan uwanka duk Allah ya sa ku dawo kan hanya, ku tausaya wa al'ummar ku daina wannan ta'addancin, domin ko ba komai ka ba da dama. In ya ƙi wallahi ya ce ba isa ba, Allah ba isa ba. Allah da yau zai fito ya ce ya fasa, kowa ya koma gidan uban shi, wallahi dole ku koma, kuma ka ƙi ka fita ka gani. Saboda haka Najeriya malam tana cikin wani hali, ba maganar zazzabi Najeriya take ba, ta suma. Mu yi ƙoƙarin yayyafa mata ruwa, ko da addu'a ne Allah ya farfaɗo mana da ita. Saboda haka al'ummar ƙasar nan suna buƙatar su tsaya su mai da hankali. Akwai sabubba guda 29 na samun al-istiqrar wa tamki, wanda wato sultanul ulama, sarkin malamai Izzuddin ibn Abdussalam ya kawo. Ba lokaci, amma na muku alƙawari ranar Juma'a in Allah yadda hudubar mu akan waɗannan al'amuran za ta tsaya insha Allah ta'ala. Sabubba da zai sa da gwamnatin da mu kowa ya gyara in Allah da zamu karanto sati mai zuwa. Muna addu'a Allah ya gyara mana gaba daya. Allah ka shirya mana kasar mu, Allah ka yaye mana masifa, Allah ka yi mana maganin fitina, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu, ka haramta wutacin naman jikin mu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك العلم النافع والقلب الخاشع ولسانا الذاكرا وتقبل منا دعاءنا يا رب العالمين. اللهم قض حوائجنا وحوائج كل من طلب الدعاء منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في وطننا نيجيريا وولايتنا غومبي وسائر أوطان المسلمين وولايات المسلمين يا رب العالمين. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله تبارك